Assalamu alaikum, duniya makaranta, TikTok makaranta. Jama'a mu ji tsoron Allah, ita TikTok idan kai aiki da ita ta hanya mai kyau, sai ka rabauta a duniya kuma ka rabauta a lahira. In aka samu akasin haka, sai ka tattaka da lafiyar ka da kyawunki da kuma adonki da kwalliyarki har zuwa wutar jahannama. Ta inda lokaci kuma ya ƙure, babu ta inda zaki fito kina da kin sani, a baki dama domin ki gyara. Saboda haka jama'a kar mu rika yin amfani da wannan kafa ta wato TikTok wajen yin wa mutane kazafi ko kuma tozarta sa a bisa maganar da yake ba gaskiya ba. An tsinci wani bawan Allah a kwanakin baya wanda ya fito yayi ƙarya yayi kazafi akan Momi Gombe, yace ta yi aure kuma tana da ɗiya. A yayin da ya samu wata yarinya da take kama da ita kuma ya jaddada wa duniya, bidiyo ta yi yawo duniya suka kalla. Daga baya kuma ya zo ya sake yin bidiyo ya ƙaryata kansa, yake ce yayi haka ne domin raha. Ba a je ko ina ba, jama'a sun kalli bidiyon farko saura kuma basu ga na biyu ba. Saboda haka wanda ya ji na farko a haka zai tafi ya rika yaɗa wannan magana. Ya mata kazafi kuma ba mai gafarta wannan zunubai sai dai idan har ita Momi Gombe ne ta gafarta masa. To a yanzu kuma an sake kuma haka. Ta yaya shine an samu Hajiya Maryam ko in ce Mama Maryam wanda ta fito ta yi kazafi akan Hafsat Tugge, ta jaddada da cewa ita mahaifiyarta ce kuma ta nuna wa duniya cewa bata san cewa Hafsat ta je tana wannan series film da ake kira Amaryar TikTok ba. Sannan kuma ta ƙara da jaddadawa da cewa wannan diya ta fita ce ta fara wasan Hausa film akan aure ba tare da sanin mijinta ba. Saboda haka bayan ta yi wannan bidiyo ta baza ko ina ta yi yawo, sai kuma ga sabon labari Maryam Tugge ta fito tana ƙaryata kanta a matsayin cewa wannan magana da ta yi ƙarya ne, kuma kuɗi aka bata, wata Aisha ce ta bata kuɗin, sai dai bata jaddada mana wacce Aisha ba. To amsar tambayar shine a can an tsinci wani mai suna Sani, wai shine mijinta. Har yana maganar cewa a inda muka tsinci labarin yana cewa ya kai ƙarar daraktan fim ɗin. To jama'a menene gaskiyar haka? Shi ɗin shi ma ƙazafi yake yi ko dai maganar akwai ƙalubale a cikinta. Lalle kuma ita Hafsat ta fito daga fejinta ta jaddada ta ce wallahi bata san wannan tsohuwa ba. Akasari ma ita tun kafin ta fara wannan series film din tana yin film. Daga wayansu fina-finai ne da ta yi ma har wannan darakta na series film din Amaryar TikTok ya gano ta har yace ta zo ta yi wannan series film din. Saboda haka jama'a mu ji tsoron Allah. Wallahi kuna ɗauka wa kanku zunuban da ba za ku iya ba. Ke kuma tsohuwa da aka yi amfani da ke aka tozarta diyar wayansu. Ki sani kin aihu. Bayan kin aihu kina da jikoki. In 'ya'yanki sun tsufa kina da jikoki. Abin da kika yi ke ma za a miki. Ki nemi gafara kuma ki ƙara neman gafara a gurin Allah. Sannan kuma shi wannan Mr. Gen Kungurum ya jaddada da cewa ita wannan diya da ta rasu wato Ummita, ko da ya je gidansu ba ya je da niyyar kashe ta bane a kotu inda yake bada bayani. Yake cewa da ya je ta ɗauki wuƙa domin ta caka mishi. Akasari ma bata bada dama ba ta yanke shi da mari har gilatsin idanuwansa ya fashe. Daga nan ta kama mashi mazakuta ta jashi, ku biyo ne kan labari na gaba domin